Akwai wata 'yar uwa a ƙasar da ba zan ambata, tana shirye-shiryen sallah sai ta sai kaji masu rai guda 50 don a ci a gida da ma duk wanda za su yi gagarumin bikin sallah. Don haka sai ta tambayi wani saurayi, shin ka san yadda ake yanka na halal? Ya ce eh. To da wannan mutumin ya fara yanka su, can sai ta ce a ranta gaskiya yana da sauri, yana yanka su da sauri, bari in je in ga yadda yake yanka. Me kuke tunani yana yi? Ya kasance yana yanka kowace kaza, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kun gani ba? Wannan ba halal bane. Kamata ya ce bismillahi Allahu akbar, da sunan Allah, Allah ne mafi girma. Ba kawai ka je kana cewa assalamu alaikum kuma kake cin abinci ba. Allah ya gafarta mana. Bai ba ku dariya ba? Ni ya ban dariya a zahiri. Ita koranta ya ɓaci, ya yi mata asarar kaji 25. Allah ya gafarta mana. 'Yan uwa, kada mu manta ku ci abin da yake na halal mai tsafta tayyib. Assalamu alaikum da kyau. Yanzu zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.